Thank you. Bangon gabar. DJ. Bangon gabar DJ. Da lafiya gyara zama baka kuskure wa doka ba. Ashe, ayya mana sama. Na gode dar da mutum. Ashe, yawa na yaba gwamna mai mata na goni na. Na yo hajja na rike karatu na. Gwamna Buni. DJ Gwamna Buni. Mai mulki kamar Sardauna gudun doki alinzami yake. Ashe, oi, na gode. Gwamna a zuci da bili kai ne. Gwamna Buni. Sai wakar da jin taken gani. Gwamna Buni. Ina makiya a nan gudu har yau ni ne. Gwamna Buni. Sun sa aho ba ya bukatar yomi. Gwamna Buni. Wasu ke wakar waɗansu ko ƴan roƙo ne. Gwamna Buni. Ko da a siyasar wasu yan maula ne. Gwamna Ashe Buni. ko da a maza wasu kuma mata ne. Gwamna Buni. Sarkin aiki ga mai Thank you. gani. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Let's give them a rousing round of applause, please. Thank you very much. That was a very powerful presentation. Ladies and gentlemen, Your Excellencies, we're going to watch a very powerful documentary on Taraba Greenhouse.